mu har a gaya mana wani stadium din banza, stadium din macen Kannywood ma wace irin stadium ce, da har ma za a gaya mana stadium. Yau ina Fati Muhammad, ina Halima Adam Yaya, ina manya-manyan waɗanda suka tashe irin su Fati Baroroji da sauransu. Stadium din banza ma, stadium din wofi. Ai stadium tana gurin namiji a industry. Na rantse da girman zatin Allah duk wadda ta ƙara birthday ba zan yi postin ɗinta ba. Wallahi ba zan yi postin ɗinta ba. Mu za ku rika raina hankali, kun mai da mu ɗan iska shashashu ba mu san abin da muke ba. Stadium ɗin mace ma industry, stadium ɗin iska. Maryama, ke ne sassaka? Ga waya an sa miki, ba ta waya. Kuma ki ce kauna. Inda kin ce sassaka daidai. Ga waya biyu ne. Ke ne sassaka? Sassaka, faɗa mana. Ki ce sassaka. Sassaka. Kin hakura da wayar? Ki try. Ki gwada mana. Wallahi ki gwada. Ki ce sassaka. Ai sai ya gwada na sani ku. Sassaka, ce ne sassaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Sayyada Sadiya Haruna. Mutanen garin Fatasko ina kuke, ga munan a garin ku da su Adam A Zango. Ina mai sanar muku da cewa gobe insha Allah da misali karfe 3 da jibi za mu yi wasa a garin Fataskun a nan sinima. Kada ku bari a baku labari, ku zo da kanku da kwarkwatanku. Ina masoyana na garin Fataskun, ina masoyan Adam A Zango. I can't wait to see you guys. How far? Ina mutanen Fataskum, kada ku manta, tun jiya na faɗa muku cewa ina cikin garin Fataskum zan gabatar da wasa yau din nan. Yanzu ma an fara shiga, ina gani kamar ba wuri, so in baka samu zuwa yau ba, gobe ma ina cikin wannan garin zan gabatar muku da wasa mai matukar ban sha'awa. Ni ne naku Adam A Zango, don haka inda za a yi wasan shine a Fataskum Cinema tsohuwar kasuwa. Don haka kada ki bari a baki labari, kai ma kada ka bari a baka labari. Don haka Nakon, what do you do up there? I da aiki ba.